ne ya sa malam shiga wannan kokarin na neman ganin ya gana da waɗannan mutanen da ake tunanin suna ɗauke da makamai? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato abu ne sananne cewa makiyaya sun ɗauki wata muguwa hanya ta sace mutane da garkuwa da mutane da cin zarafin mutane. Kuma wayanda ake kamawa ya bayyana cewa suna da karancin ilimi, akwai jahilci kwarai tare da su. To an yi ba tun wannan gwamnati ba, tuntuni ana yakin su, amma abun bai kare ba har yanzu. Shi ne muka ce to bari mu kusance su mu gani, a koya musu ilimi, a yi musu gargadi, a shiryar da su, zai yi Allah ya canja ra'ayinsu. Ana gabata malam, misali idan ka je wurinsu me suke gaya maka dangane da abin da ya sa suka shiga wannan aika haka? Wallahi koke kai kanka sai ka tausaya musu, koke kuma ni abin da ya kara sa na nake jin tausaya al'amarin, mutane ne wa'anda ba su da shugabanni masu ilimi, masu basiran da za su ce ga yadda za ku nemi a yi muku maganin matsalolinku, ba ku ɗauki bindiga kuna sace mutane. To inda ina numa su hanyoyi ta laluma inda za su korafe su a biya musu bukata, na tabbata maka ba wani a cikin sun da zai ɗauki wannan bindiga. Na misali kamar menene korafe-korafen nasu? To in ka shiga dajin ma me za ka gani? Tun lokacin da Allah ya duniya na haka take. Duk wani kaso da ake yi na gwamnati ba abin da ake musu. Mutane na cikin daji ba taimako, kai ba kai musu makaranta ba kai musu asibiti ba kai musu hanya ba ka taimaka musu ba. Kuma shanunsu an zo su ne farkon da aka sace shanunsu. Yanzu haka zan je wata ƙasa an kwace musu gonakinsu ma. Ba kuma wurin da za su kai kuka, sannan in an kai kotu a cuce su, in sun kai wurin 'yan sanda a cuce su. Bai Fulatani ko ina yake a bi a kashe shi, kai haba. To, Dokta, idan muka duba kamar gwamnatocin da suke nan arewa maso yammacin Najeriya, kansu ya rarrabu, wasu suna ganin cewar wannan sulhu shi ne abin da ya kamata, yayin da wasu ke cewar babu sulhu. Me za ka ce akan wannan? Abu ne mai sauki, nama ne aka kawo, wani ya ci a soya, wani ya ci a fefe soup. Me fefe soup ya fefe soup ɗin shi, me soyawa ya soya, amma ga wanda zai aiki. Tun yaushe ake yaƙi da su, me yaƙin ya yi yaƙi, me sulhu ya yi sulhu, mu ga wanda zai ci nasara. Amma yanzu kai takamai da ke ka gana da mutanen nan, kana ga wani mataki ne zai fi yin tasiri? Ba wai tasiri ba wanda zai tasiri sai wannan sulhun nan. Domin me na gaya maka yanzu ba maganan wannan kama mutane da suke suna azabta mutane ana neman kuɗin neman sayan makamai ne na yaki. Amma dokta, wani na cewar kamar mutanen nan sun saba da garkuwar mutane suna samun miliyoyin kuɗi. Babu wani abin jin daɗi tare da su. Abinci ma da kyau suke ci. Na gaya masa sayan makamai suke yi, sannan kuma sun shiga wani kwaya, ba komai, ba ni daɗin kuɗin da suke ji, ba wani daɗin kuɗin da suke ji, balle wa ce suna jin wani daɗin kuɗi. Sannan kuma kuɗin nan da yawa ma akwai mutanen cikin gari, har jami'ai wanda suke tare da su, akwai su. Suna karɓan kuɗin da ake garkuwa da shi. Na'am. To wannan ka haka ne, dan ko anan Abuja idan an kama su wani lokacin zaka ji an ce an ba da kuɗin fansa miliyan 50, amma sai yaro ya ce mana an ba shi 10,000 ko 20,000. Haka ne naka ga ma iyakan gaske kenan. Dan rashin ilimin su da basira da kuma sanin yadda za su samu matsala da fitar da matsalar su, sai kuma ana shigo musu da kwaya. A shigo da kwaya juya hankalin su. To amma wasu masu nazari akan shanun tsaro suna ganin cewar kamar waɗannan yaran wasu daga cikin 'yan Boko Haram ko ISWAP sun yi tasiri wurin jan ra'ayinsu. Har yanzu Boko Haram ba su shiga Fulani ba, saboda haka shi yasa yanzu ya zama mana dole, ba mu da lokaci kafin su shiga su yi ta'asiri a kansu, to dole a yi sauri a cece su. Na'am. Amma kana ga misali yadda kuke wannan abin kuka da kan nan ba hannun gwamnati a ciki, abu ne wanda zai yi tasiri? Yanzu kaga yanzu ina Zamfara na ga gwamnati tana taimakawa a yi wannan abu. Na je Sokoto ma na ga shi ma suna da shiri, kai sun yi ta yin abubuwa su ma yana da abu nan, saboda haka yanzu Sokoto da Zamfara akwai sauƙin al'amarin. Akwai sauƙi kwarai da gaske, domin mun zo daga Gumi muka bi ta Anka muka zo Gusau, gashi nan ana kiwo ana noma, ba wani matsala.